Wannan naira miliyan 2 ne, kuma zan yi amfani da ita in ciyar da gari ɗaya har gari 3 wanda adadin mutanen su ya kai mutum 10,000. Ku zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go! Kai tsaye sai gani a kasuwa na siyo shinkafa buhu 15, sannan na siyo mankwali, sannan na siyo seasoning. Muna koma gida muka fara aikin shinkafa, sai da muka kwana muka yi muna soya shinkafa, sai da muka soya ta duka buhu 15 din, sannan muka da bangaren kayan miya muka tafasa shi. Daga nan kuma sai muka ɗauko karas muka fara yayyankawa. Bayan mun gama kuma muka ɗauko seasoning shi ma muka daka, sannan muka zo muka fara rarraba shi muna zuba kamar yadda kuke gani. Sai mu zo muka haɗa ruwa, nan take muka fara shirin yin abinci. Na ɗauko spices na zuba gishiri, seasoning, na saka kori, sannan na saka kalafut, sai na ɗauko seasoning ma na saka. To fa shirin girki ya kai shiri, nan take muka fara ɗebo soyayyen shinkafa muna zuba, sannan muka ɗauko karas muka zuba. Tun a farkon girki muke zuba fish, bayan mun gama muka hau jujjuyawa. To fa girki ya fara sauka, wow! Nan take muka fara kwakwashe shi muna zuba a cikin kula, gashi nan kamar yadda kuke gani, ga wani ma ya sauka. To haka tukwanen suka yi ta sauka muna kwashewa muna zuba a kula. Nan take muka fara fito da su muna jerewa. To fa a kofar gida mutane ne makil. Nan take muka karɓo kwanukan su sai muka hau zuba musu. To in muka fita sai mu daga kwanan sama, duk wanda ya gana sai ya zo ya karɓa. Haka muka yi ta yi. Bayan mun gama sai muka shirya kayan mu a mota muka fita. Sai ga mu a hanyar wani ƙauye da ake kira Kakurum. To fa motar mu ta makale. Haka muka dinga janta gaba da baya take, sai da muka sauke kaya complete. Sannan sai muka ɗaga motar nan. To alhamdulillah bayan mun ciro ta sai muka ɗau hanya muka ci gaba da tafiya, sai ga ma ƙauyen Kakurum. Nan shine ɓangaren maza, nan kuma na mata. Gashi nan kamar yadda kuke gani muka shiga basu, can gashi nan ɓangaren mata ana basu, nan kuma shine ɓangaren maza. Gashi nan kamar yadda kuke gani yadda muke bin su muke babbasu. Wannan abin da ya ba da kuɗi na ne ba, akwai wani bawan Allah da ya ba naira 450, da wanda ya ba da 500, da kuma Hajiya Binta da ta bara ita ma 500, da kuma Malam Yakubu Musa daga Fezo 200, da kuma gurbin akan Academy naira 36, da kuma kuɗin ku da kuke turo min mai 1,500, 200, 5,000, 10,000 muka haɗa muka yi wannan abu. To fa bangaren layin matan abin ya ki tafiya yadda ya kamata. Gashi nan kamar yadda kuke gani sai muka wata dabara, ɗaya sai ya hau saman mota, ɗayan kuma yana zuba ta ƙasa. To haka muka dinga zuba sai da muka gama da su gaba ɗaya. Bayan mun gama muka yi magana da mai gari yana irin farin cikin da ya samu. Ku biyo ni a bidiyo na gaba domin ku ga sauran garuruwa.